ke wannan har satomi yanda a wanda satomi ya miki don uwarki don gusun uwarki don gusun uwarki ke satomi abun wasa ne a garin nan kai don gusun uwarki me za ta ce mai me za ta ce mai kin je gaban shi kin je yaushe za ki je don gusun uwarki mun akan satomi ba mun bada jinin mu da rayuwar mu ba bari ki jin faɗa miki duk wani namiji wanda ya kai namiji ba a ranar sai Allah ƙarya ke don gusun uwarki magana kuna tare bai taso ba idan mutum ya mare ba wai hoton shi zaka zo ka kai wai kai fosin fa duniya ne fa kina neman abu a wajen shi da kin tafi da kanki don gusun uwarki mutane nawa suka gani wallahi ba mutane da yawa ba suka gani ko wanda lawal wallahi ba ni na gani da kaina kin sa kina cewa wannan ke kin sa Allah da namiji ne wallahi ba sai wallahi sai a gwammace kiyama dan gusun uwarki sai a gwammace kiyama wallahi satomi me zaki ke fadila yanda na ɗauke ki fa na ransa yanda na ɗauke ki ba ba karamin ɗauka na miki ba ni ban taba kawo cewa ke zaki yi kiwon da ya nuna mun sono a mashin a silera mu ɗauke ki ke wannan sono amma ke kwata ba ki duba wannan abu ke mace ne ba kin san rayuwar da ake ba wannan barta